Suratul Mudaththir. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai, mai keɓaɓɓen jinkai. Ya ayyuhal muddaththir. Ya kai wannan mai yafe da bargo a kansa. Qum fa'anzir. Ka tashi ka yi gargadi. Wa rabbaka fakabbir. Kuma Ubangijinka ka girmama shi. Wa thiyabaka fatahhir. Kuma tufafinka ka tsarkake su. Warrujza fahjur. Kuma ƙazanta ibadan gumaka. Kuma ƙazanta ka yi ƙaura daga ita. Wala tamnun tastakthir. Kada ka ba da kyauta kana neman ƙari, wato ka nemi lada daga Allah, kada ka nemi ƙari daga wanda ka ba shi kyauta din. Wali rabbika fasbir. Saboda Ubangijinka ka yi haƙuri. Fa'iza nukira fin naqur. To idan aka yi busa a cikin kaho, fadhalika yawma idin yawmun asir. ranan nan yini ne mai wuya. Ala al-kafirina ghayru yasir. Absa ga kafirai ba mai sauki bane. Dharni wa man khalaqtu wahida. Ka bar ni da wanda na halitta shi yana shi kadai. Waja'altu lahu malan mamduda. Kuma na sanya masa dukiya mai yawa. Wa banina shuhuda. Da diya ana ganin su tare da shi a kowane taro, ba su je zama a kasashen waje don neman arziki ba. Wa mahattu lahu tamhida. Kuma na shimfida masa komai shimfidawa mai yalwa. Thumma yatma'u an azid. Sa'annan yana begen, wato yana son in kara masa. Kalla. Ba zan kara masa ba. Innahu kana li ayatina anida. Lalle ne shi ya kasance ga ayoyinmu mai taurin kai ne. Sa'urhiquhu sa'uda. Zan labta masa azaba mai wani nauyi. Zan labta masa, wato kayan azaba mai wani nauyi. Innahu fakkara wa qaddar. Lalle ne shi ya yi tunani kuma ya shirya zancen ƙarya. Faqutila kayfa qaddar. Sai aka tsine masa daidai da ta yadda ya shirya zancen ƙarya. Thumma qutila kayfa qaddar. Sa'annan aka tsine masa daidai da ta yadda ya shirya zancen ƙarya. Thumma nazar. Kuma ya yi zurfin tunani don ya ci mutuncin Alkur'ani. Wato Walid bin Mughira da ya rasa mummunar kalma da zai fada ya yi zagi da ita. Thumma abasa wa basar. Sai ya daura fuska ya yi murtuk, wato duhu ya rina huskarsa duku-duku. Wato idan mutum ya hushi, selsin da ke huskansa duka suna wahala ma, don shi hushi yana baibai huska ne gaba daya. Thumma abasa wa basara. Sai ya daure fuska ya yi murtuk. Thumma adbara wastakbar. Sannan ya juya baya ya yi girman kai, wato ya yi wasi da gaskiya. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Sai ya ce wannan littafi dai ba komai bane sai shiri da aka rawaito daga wasu. In hadha illa qawlul bashar sa'uslihi saqar. Wannan dai ba komai bane sai maganar mutum. Sa'uslihi saqar. Zan jefar da shi a cikin wutar saqar, inji Allah. Wa ma adraka ma saqar. Kuma me ya sanar da kai abin da ake cewa saqar? La tubqi wa la tadhar. Ba ta ragewa kuma ba ta bari, wato ba ta bari ya huta. Lawahatun lil bashar. Mai bakanta fata ce, fatar dan wuta za ta kone murs, za ta kone ta yi baka kirin. Alaiha 19. A kanta akwai masu tsaro 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. Ba mu sanya masu tsaron wutar ba
sai mala'iku. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Kuma ba mu sanya adadinsu ba sai domin jarrabawa ga waɗanda suka kafirta, domin waɗanda aka baiwa littafi su ƙara samun yakini. Wato, adadin mala'ikun ya dace da abin da aka rubuta a cikin littafinsu. يستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Domin waɗanda aka baiwa littafi su ƙara samun yakini, wato su fidda shakka, kuma waɗanda suka yi imani su ƙara yin imani. ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض. Kuma waɗanda aka baiwa littafi da muminai ba za su yi shakka ba, kuma don waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci da kafirai su ce, ماذا أراد الله بهذا مثلا. me Allah ya nufa da buga wannan misali. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Ta haka Allah ke bar wanda ya ga dama a cikin bata, kuma ya shirar da wanda ya ga dama. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Kuma babu wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi Allah kadai. وما هي إلا ذكرى للبشر. Kuma ita wutar bata kasance ba sai dai tunasarwa ga mutum. كلا والقمر. A'aha, ina rantsuwa da wata, inji Allah. والليل إذ أدبر. Da dare a lokacin da ya bada baya yana tafiya. والصبح إذا أسفر. Da safiya idan ta yi haske, wato gari na wayewa. إنها لإحدى الكبر. Lallai ita wutar kuwa ɗayan manyan bala'o'i ce. نذيرا للبشر. Wutar gargadi ce ga mutum. لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. Ga wanda ya so daga cikinku ya wuce gaba da imani ko ya koma baya cikin kafirci. كل نفس بما كسبت رهينة. Kowane rai da abin da ya aikata ake jingina shi. إلا أصحاب اليمين. Sai taron mutanen dama. في جنات يتساءلون. Suna cikin aljanna suna tambayar juna عن المجرمين. ga halin da miyagu suke ciki a can cikin wuta. ما سلككم في سقر. Me ya tura ku cikin wutar saƙar? قالوا لم نك من المصلين. Suka ce, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba, ولم نك نطعم المسكين. kuma ba mu kasance muna ciyar da talakawa ba, وكنا نخوض مع الخائضين. kuma mun kasance muna shiga mu zauna tare da masu shiga a wuraren fira ba ta addini. وكنا نكذب بيوم الدين. Kuma mun kasance muna ƙaryata aukuwar ranar sakamako. حتى أتانا اليقين. Har mutuwa ta zo mana. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Ceton masu ceto bai amfanar da su ba. فما لهم عن التذكرة معرضين. Me ya same su ne suke bijirewa barkatai a guje daga wa'azi? كأنهم حمر مستنفرة. Kamar su jakuna ne firgitattu, فرت من قسورة. sun sheka da gudu daga zaki. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. A'a,
kowane mutum daga cikinsu na son a kawo masa takardu wadda ake rarrabawa, wato kowane mutum yana neman wata wasika na musamman daga Allah, kuma a rubuta a cikin wasikar Muhammadu alayhi salatu wasalam manzo ne, sa'annan su yi imani. Wai abin da suke so kenan. كلا بل لا يخافون الآخرة A'a, su dai ba su jin tsoron ranar karshe ne. كلا إنه تذكرة Lalle ne shi Alkur'ani abin wa'azi ne isasshe. فمن شاء ذكره Wanda ya so ya yi aiki da shi. وما يذكرون إلا أن يشاء الله Kuma ba za su yi aiki da shi ba sai idan Allah ya so. هو أهل التقوى وأهل المغفرة Shi ne ya cancanta a ji tsoronsa, kuma shi ne ma'abucin yafewa.